اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي احيانا بعد ما عمتنا واليه النشور الحمد لله على نعمه الاسلام وكفى بها نعمه اللهم صل على محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما

Le 9, c'était moi 2021. Le 9, c'était moi 2021 à demain jourman quota. Oui, mes rentes inshallah. Eh, ma mes rentes à bon, inshallah, parle. Où mes rentes à bon a avant tamou a inshallah. Quand on dit allez, on a nanti l'année qui quota que quota barque nanti eh, y

e eh, ni da si hunye nukurukula hunya da serebe gana an nagafa na an nukurukula da allah kuma da agbubara na na fa'ida gini soro onya iya mena gulli ya nidu na hatayi wurakina ko sonu kuma da wahai ku fa'ida nubinu ko nne oku imegharku kita mugabewa munda ni barike kita.

anya mumenten ku nya nta ho ha faminari barke ini day ni gare ni katam se gora sire barke mun nan nam barke mun da to nya ni sire ngi barke mun da nga barke barke na barke na sire sire barke na ke su gare parce que yoro ka bangé len ki ti se sira ko o suna allah ko masru ni sire

ati nabi allah ibrahim da khalil allah ati musa dengan ni kallam allah allah gamu ati ho dengan ni geme nyon kisenne ati ho dengan ni ki khana ati muhammadu dengan mustafa allah faris sallallahu alaihi wasallam ati muhammadu dengan mustafa ngara serebe qere qere ulu ul azamu ulu azam aba azam ni meri khara gay yo agara ni sereka nda hasu sere

ni osu ne ni zo hay su haiku makonye hata nkuli hay da su kolinize osu n'ikomonye ngakko fita na ko nagara soro na basumi soro ta bana allaro ta ga amu bana di o ku kamunonyinye faida yi wo mawawa muda na kini sare gana bana kaso gara a sigi anyi magana a gara gara a gara sig wallo anadda dankana kokita nan ta yi annake fawaritin kasun ciki an da wuri amma wuri an ganar dankana kokita an na fa'ida ke gole an gana goli insha'allahu katia kati 2022 an wunin jawo ke konora kaso kotar hana gara tilo lenki ni nya saru benu wara lankin juman kota ke kuma gani ganin kotar hananya anna munda kiri an gana bana an kaso wada a wasu na fayi na anyi na kasoki hayi an ni farin kama wura aya be gani ne yada nwa kono galileo an gana sali faren kama an goma fatih haikunan an goma salijin mutu na nwarni ta a wato bispe an gana salijin mutu an a rakan kukin li halayya allahi na fila ɲani ne salamu alaikum wara halaye an watan da allahu masalli ala nabil mustapha mustapha wura kan da allah gara sareɓe karkare na su ganin da allasai su ganin da yanayi mustapha an da kinko da ta an gana duk wuta ken yanayi allahu salli ala sayidina muhammad da'imatan bidawami mulkillah annake qarata kame arubane fare nyi metto ko toko togo kamo hilli aro togo bare kundo hake nagarare serebe nga na Allah sigira banan qasu un qasu banan sigi hana arabitu hillandi annanti allahumma salli ala nabil Mustafa ta kame a nan da duk ala Sayyidina Muhammad adadan wala dina adada adadan mafi ilimin lahi salatan da'imatan bidawwa mai mulkin lahi annakin karata kamar ta bane amma ne kama wa in سيربي غنا <سؤال> قراكي خارا كوتا سو تا كامي اي تان الله والو نار جنا سي كي توغو بين الصلاه كي بك ان اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد عددا ما في علم الله صلاه دائمه بالدوام ملك الله سيربي غنا كي خارا سو غو سو تا كامي غنا كرا الله والو نار جنا تو انا جوغي مو كين كاما وخرمو بيغراكي كينغيراكي كتابو بي wallahi angara waro ko taa gurbunka keko hinayyani, ka kota hinne nyani khotaru angara duguta ke angara ke ko banan ko hana anan ki tumbilu kollo alla en ke baamu nande ga wa scenario banan nande ga hiji makka alla kiti insha allah ar alla kiti ngara gam ke ngani ni makka alla ko ta nyani ke ke bana aranyo khotangin kama alla scenario aroli awan ne kifin ngine banan kota hana Allah nan in ke kota in tambe ke hara wannan ya khairi ne Allah lemmin tin magare shinariro ke kota Allah nin kullemme Allah Francis kai tin shi da shinariro ke khati nan nin kai tin ngi tendi Allah in ke an ne kifin ne wonya nin kamal le ngi alhamdulillah nin kota da shinariro ke kota an nan ne ki famu ngin ni banan kota hana an na banna ku an nan injiri nan kota yiri ki khai wallahi ki allah ntoko be mpaka kina kai aro ki salati be mpaka kina kai a tugaru ngai de sire be gana allah ntoko ke dabari amu sunna nan dun kira angama duinda amin tugare allah ngeri le mun ko rimme walli yugo go wari an fana lemme nga maka france nga ni nari nya gari aro le nya gari ko ri walla illo ro nya ki hay impact le nya kan ndi

Allah wurna nya mo gol bito tambere na wuto hije kota hana nandiga ndega ma arafa kota kara ga kullun ta gondu do du'a ke mbay fayda ki, ki na ke milliard ta nyimera golli sere gana adabari waga gine hi jundi ga nyagare hi ke arafa qura indi Serebe gana adabari yirigi gana nya shina rewa da ke bukata an ga man kai tinki dangana kuraisi ngare anna ke faranta a kuraisi an ga faida be kin da goli ya faida pinya me wallahi ku gara ke kin sire su ya kama ne ngana goli nya mugondi kai tin pinya gana wa gara ke bukata wani nan kai tin amma ka andal le mun yan chanki me wallahi andal mun kuri to wono meki te o ku meta won dongo ke kamanna da bari na kin soro ya garin yi kombono nya kira an kin le mun nya ngara ke sa ta kabe n'a kinin yagaren ya ani kɔnbɔni pilila yan kan ɲi n'a kinin lɛn bɛ sukaran kɔnbɔni kan kɔnbɔba ni n su ka kinin ya yi wo mɛ kanu wo jara bi na ɲa mɛ don o girii n'ta mɛ waalen. an ko k'e kaari na hijakason k'o ta hana an'a bi to n'pili. hijakason bi to sikandi an kana taa an nɛgɛ famu ɲinikina a bi to hilandi n'a bi to sikandi npaari k'a ka fayida k'a kan na.

an otu da allahu masalli an gara kowace su gida mai an ƙuri ya ayyara an gara mugunan da kasuwar walla ne ya yare da wari hiju kasun kotu hana na kenya abito hilalin ya kari hiju kasun kotu hannara bitun billikin kenda allahu masalli ala'annabi mustapha kame aro allahu masalli alasirina muhammad bi bidawami mulkillah annaki an karaka mero bani faren to ko kamo hiloro to ko bani mi ataini wahida gundo ani ke gundo gore sere sugara wurginta ko keta duna gilla nan da bulan kala allah ngini ngol nya golle rake se funye ngamu nan nan kara se faa gunya wala wa gar ke wakati ni nya se faa gunya ke nya na sere gana ho ho ko arashi nan yilla na allah kiti a nya na golle ke kamo watu be gabari annaga rubutun filin gana danke kari hiji kaso biton chikara biton na katan da yanotu allahu masalli ala nabilu mustafa mustafa ganakan da siribe-siri akiman korin a ne an yaukiyar karna hiji sun biton ciki hara biton na katan da manganata allahu masalli ala mustafa ala ala nabilu mustafa angana kien karakameta eru shuga linganda kaso ngone ga wari bana ga linganda ngo kenya na ke aga linganda nganya na abane ke fane hije kaso mbiton biton chiki ara biton ngata me angana ti allahumma salli ala nabil mustaba angana du ta kenya allah ta kame allahumma salli ala sayidina muhammadi adadan ma fi ilmi llahi salatan daimatan bi dawami mulki llahi ngo ken karna ta kame

fufu ganin yanayi kenyere ke tusu <laughs> har mai imanin an to laahu akibaru eh hey, sunuku so hey, eh to tuhuahu ala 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 ka ta me kunu hiwo kiri Salukot, unkot, unkot, eh, bito salli kotu nkotu ba salli kaso bito shi wa bito na katannin ya Allahumma alahu masalli ala nabil musta kame alahu masalli ala sayidina muhammad adadan ma fi ilimin lahi tsara da da'ima ta bidawa mai mulkin la cameroon ba ne cameron ya tsalli koren bito biyarar biton ciki ke ta kama bito na atikidawa tsalli koren biton karagara biton tummi an watu ne a biton karagara nin kwotanya an takwasa gani mustapakira an gokai tukunu ken kyanar tutukuna an watu ne allahun masalli ala muntaka shakayyar bin bi wa allahumma salli ala nabilun muntaka. muntaka salli koron bito kara gandu ara bito tumundu allahu masalli ala nabilun muntaka-muntaka ganakan da kai harbe ga kisi farai sallallahu alaihi wasallama allara tanga muntaka kisinde da shirikisinde shirika kisi baka duniya ira poso ni lo yiga ni naki ni fare ni yiga ni nchi hena ndi magi nyiga anga ni nyiga anto kariya me soro benu itaka kile se sunu konya kenya fare nya yiga ni no mena nche fare nya magi nyiga alla ra fare nki sini moko siri ara bugundi sir ara kere kere na bugundi ande ki fi qabila ri qabila be sirenga ni fare baba de ande ko de sir sirenya ara lenchi de sara ama aminata lenchi de nyara sir sirenchara sirebe gara le sirebe gara qihari lagare nchara a kisa la ka ren chara no se go runya dide sali khore aba nkhasunga na sigi abitu karagane na abito tumundi anna ke dua o khara ke ngane fare ma sallenya allahumma salli ala nabil muntaha ta kami allahumma salli ala nabil muntaha angan er shukita sallem bito aba qasum bito karagandi baran qasum bito karagandi angana duguta allahumma salli ala nabil muntaha ken kamenya anna allahumma salli ala Sayyidina muhammad. allahumma salli ala Sayyidina Muhammad ala sayidina muhammad mafi ma fi ilmi saratan, da'imatan bi dawa mai mulkin da an na Anna cameroon ba bane salli koren biton kargara biton tumindi an haju duk wuta kenyan hajju biya ga anya karan akonan fajimar huho ya yi akonan no. salli ala kame. Allahumma salli ala alasirina muhammadin adadan ma mafi ilimin lahi salatan da'imatan bi da ba mai mulkin da ta kame a ruta ba ne camberin da an naga farasalli kone bi ba nan bi to kare ganda bi to tumun diken dan inna bi to nyerun iya bi to kuli an okai yara ma ba nan bi to gaba inyerun ara bi to shegun di

بعدان كو بيتو نير دي انغرا اللهم صل على النبي المرتضى تاكم انغرا دوت انتي اللهم صل على سيدنا محمد عددان ولا ما انتي اللهم صل على سيدنا محمد عددان ما في علم <applause> الله صلاه دائمه بدوام ملك الله ان اندو كوت انك غكرا ابا انك الكاميرا باني بانام بيتو سيكاندي Eh, pardon, banan bitu nyirundi, aro banan bitu segindi. allahu masalli biton yerenin kotun ne. allahu masalli ala nabila ala mulchada ta kame, kame ya rati na mannata. allahu masalli ala saidina muhammadin adadan mafi ilimin lai salatan da'imatan da imatan mai mulkin da kamero ba ne. kemgbe da arafa kotun ya annaka faminin gini ken ogamme ba nan biton

wala sofa yuti karabuka fatar di allah imeti fare ne nanku manyi wase nanku nu tokundu allah imeti fare ne wala sofa yuti karabuka fatar de nki allah wokini ni nanke ni nanku nu ke ma wala sofa yuti karabuka fatar da fatar de ngu qur'ana fatar yo arafa ko tan yan nan du qara allahumma salli ala muhammadin adadan maafin ilimin lahisaraton da'imatan salatan mai mulkiyar arafa kotanya annakin ku a ganin ya ci mutu gani annaka yi munun shunya annaka kuni maka tara a kuni takame annaka sarati allahu matsalli annaka fara yin da ken, ken arafa kotanya n tinyi annaka tasiratu sukuni kenan wala tsohufa yuti karabuka fatar da angana ki ngol ta kam Allah allahumma salli ala muhammad adadan ma fi ilmi allah salatan anna allahumma salli ala sayidina muhammadin adadan ma fi ilmi allah salatan da'imatan bi dawami mulkillah ta kam ala fa ko tan ya na qara ta kam ganaki qara ta angana kara ko tan janna

wa nana le ku impa cer le groupe ka ma khara ka a khinya ni sidi ya haya na mbuku wagadu jaranda na ke nge sidi ya haya quraish ngo golnti allah qurana aro yite allah farati kamer tampile wate nyan kan ne billa isa dange halle tampile wati nta jarne kamer ke wate ju ho jarnte al qurana aro yite nge jaranda na nge soron jarana ta qurana aro yite wate garanya wate mo masu aga nan patenyari aro allah kite ngana gemanga na konora wa koyni allah o kurana ya wasoron jaran ti tujura Allah alqur'an ya nu wate dambe su aro haju be ga ne sere nya ngana ko rawo Allah nya gana nan girnan kin Allah ko me nan ta annar la nya anna Allah nya ga nda faren chu nan yari haju dambe su nan kin Allah ko moyin tin Allah nya ga nda sunna faren chu nan yani Allah ga ndura ka gamu sahaba Allah ga da wudo sahaba ra qara kembire nya o wam na no raqillo ku yim pachar nde ni ku yi wenu ko ma ga gebe nya ni yon kharo Allah ki te ngana gamu insha Allah o no raqillo ku indi E, kunyende o wa jugana an nake fan ishiya has a ishiya alasana somare jogin taarogin mais a taarogin wani wani wa espagne wa an kunye ni wa mamana kene nake halile an nake fam ne jabi konate porte parole wa an kunye ni au porte parole jabi konate paris yawu alhamdulilahi wa an kunye ne do kantanden kinya ne jabi somare porte parole ɲarï group nu kunye ni iporte parole jabi konate kene uh, uh, nake halile an nake fam ne ibrahima hawa somare.

kindan halle hale kunyine do mamara don gokati anakefanin yin nginni o akiya na gani anakefanin yin ne mahamadi samba sambar saago o an kunyine uwan mamara kindan ga hale owa nakifar kunyine do kantan ndenga lakati o akiya gare a ruwa akiya gare ya prida

keni game me xanañi gidi ke al hasan njay orang kuñi al husayn njay pardon al husayn njay jaranda na ñani aw tendu ya al husayn njay arin ke xanu na to ma me wari allah ga na mundi al husayn njay wa kuñi wa mama har harna kan yotugo woddu ananda an go jarande be kam allah ga ndurande ma allah yi tenda ga

jallo dialo badialo wonataa no konte barka kendange hale o garin kooré takko kamara a na ke faamngne takmaa oma mungaa wankuñini wamamanoo duwananda ma ana ke faamnign anti kunba kebe pari wankuñin oma mungana wonati sababusir kunbakbeni sababu sirene jallo ahayimér sababu sir eh, Polo kont oh, jompolo douanada re wonati alah ganda bebe kuruba biradi jompolo ma mungañare onati siibe beb kurba kurumba, kurumba na biradi alla ganda barke rolemunu kuri jopolo siibe wankuñni oodouanada oh, kendang hal eh, misédafe wankuñni yaga wa mu nana lokuin fashin dain gurfin di kwakwatin bakkau maka ku yi hana go makal lenke wa mu nana urakan loke fashin dain di kinni seraiwa ti ku yi idaddagon yakini ya yi haɓar matala dagon kinni a yaron martala. matara dagonin martalan yakini na tunwa nyai idawakin iddallatunwa ke yi h <coughs> igara kuyi ka ko serebera akamannti ka kuyi sirehe farnta angana n kukon srana ko srr srbe ga kuureobe gaakuureo angana an kunkara kacardn kuyin sehene kenya kama serebe gana gati kui

an wurin a wurin yaga ni shirye kina nya ku yake mana ne kene an ana ku yin konni sira ko sira da hibe ku yin mana tu an ana ku nan tan power tembe kina nya tembe kurumba antilal aramata talan kina nan tan nan jaga ka ma wurin yaga ni shirye kina nya yaga ni shirye a wani yana annaka fauna an tanya da dukure yaga re an ga to dukure yaga re kuno tun ga lemu ne ngira kyo jawo non gonda for the dukure ndana telefone mundinda

garawol usmaïla cissé na gurbun tawo lin ke siriya ha ya ko se to gona nan te wora ke gurbu ngo nyanda ko rese anya hole gurbu ke kamba ho ho nta yan karaka ma an ne ke fanan ku yin patchar de aran ne ke fam ne ngene aba an go so ronjar na mobe na so ro lo gurbu ke no ma gurbu ngora kamohilisere ma na hu ne genya nan ne ke fam ne ngene garanken ku ameriki wa gatshu awa ne ke fan ke ri nga linya

a ti kuyinanti ana gani ungu iri iri okurum ba ya rira sherebe gana na ri iri okurum ba shi ta allafenya an wuri da sutura kitan an gana kuyinanti da yirulombu allafenya yigo wa an na kifar hanyar ne an haifana an gana na da yiru okurum ba n kina manda iri an da yiru okurum ba gari gora a

kui <coughs> serebegana keni sereygwai ati kui na lemenya wari akuru kitende sereygwana ati kui lemenya nkuru kitende ngato odomina keko

keni sére yugoayi ati i nene ya bugu mago kiirinidi baté i i nene a bugu irakedi rake yanpagu i nene koni mooba ati i nene a bugu mago kiirini di baté ati annek faunigini ikapale ma yigoti min gara nene ke bi ati i yime ankui i nene bugu nangido

serebe gana kuina anne ne mbugu mbugu na khiri mbate ngilo a gilo ma ga danga ngina nye tempa kay, anko anko ne mukori yugoti mi garanne ne ke kutu, ambate, kutu aru a wada mbate labo nga ma gati wa kutu na bi a kinga nyina anke ngo wandi kayu kwa karayendi serebe gana kuina ntine ne mbugu na ngilo ku ibure a serebe gana wa anne ke Allah kingo ma Allah bolani mbuga gilo

ibono tanji ke kota shine qasu nda sima qasu man man da qasu tamru banandi faringa bugu bakana ndiga marina wa harne shine qasu tamru hillandi ngane hmm. serego ti ila serin qaban gibe nya wari maga o kun ka kone qaban gibe ngari amma ga yokendi

anda yo Kenya bari seren kabangari ho ho makarari a uh, seren be gana seren kabangari ko mbendi anda ki fam ni ngi seren kabang ko tendi de parce que seren ni hoayi anda ki ngara seren kabang ki be ngara ko mbendi a makari ma ho a ya warja kinga ko na hugama karari na selenkabangebegari ayo kei atknti ki warakayeteankama snkaba gal awarimogonebeni nanngarawari ankonpeyari waraka nkotaaikari mm. agaraknctnteik at, waatikabamaki atkntnmodr ntaarimai uh, okri

kéri yigo oniwoktaa paske anda wara yo kener na an ma keri kktankd ke éri yigo kawono kyigmii gonmaha an éri yigo anakataarce andawara yokn otédinnna anma keri kkta ke ho yigo wandu kheri ke naka. Me agana gir alay <coughs> awsrn sérébé gati kyialma war yigoyugani ati kuina lenmenya wari samahé bo kwigumumaga eh, yagare yugan kuinakui hilliwoyire wo kunsuyana bane yagare be gati kui na samak gari aro yugo be gati kuyi na amak gari wwori ni kun cua kacinte

arirora la Kenya dugun nyanghanu kuna ngurini wate Meangara kachi ndengari ameleka mpatendi angurini leme kita. Kachi tengana hanama mpatendi leme nyani. kuira kachi nde yuwa kene yugo yuwa Paski ya garanti la kachi nde nya wari kunya hilo hii. Tika sihenko Kuihana ya kuira kachi ndengari ameleki hatendi. Kachi ndengana meleka mpatendi angurini leme kita. Kachi ndengana angoni lemme kita aka mede kam patena kita me kachin te ngana ro hodo minan kuina te ira Kenya ayan kino gondi angana kachin te angono shua nen tan wa tenyani angana qishin ton wa tenyani ho ngar den kuniga kita yo ngaga mede paten di kheri nyane kenya kendi len kita nya inshallah kita

yo asene ke nyaka ma katin tangile yugo ngara katin tangali angone tunka nyugo kita mm. ku yike mana ni kenye <sighs> ah keni sere <clears> wa ti <throat> ku ina anake fare <clears> na nanunya wari aro jago yori bate yoko mane nangane

angara ga no kusu jago ko rada an bate shere be gana ku na jage nge be ngararu an nanu gumanga an gen kanna an nan gana Allah wurni ko tarin tundi an gen mari. mare na wurin ngalle ni mare ne iga kanya iga kanya ka marande ke ko tuna amma ga aga nan jago ko ran kanya wala ikilo ringe nyani ho ngiri hobbi ngiri jama mar na jama be jeina nan ga wallahi soro wari hasida nu nyeri soro parce kilo ringi benya na ako ni nanta angu angu ri mara sereke si hanju ko anta ndandu do dabanu nu na nu do gebe ango kamane nangane e gana de angana de gan waram soro mara angi wori nya mara ndanay ko tarin tondi mara ne ke gaw tenda na anukuru ku angu soro marna na war jage kenya kwotarin intonin anwota ngo soro nyi menya anwota ori ne ko tunga lemu tunga lemu ku ke ku tunga tun ana ke yi ke linye-nyere ga ahana ga saaba abai wonya onye amunda agaghi kinye nkare gi meti kwamit elu helo na asigin da undu wa ma'era kwamit leekini jumanya serebe gara ku yi na nti wule ndi

wala ulieng ko ne ga haga kenya butin kasanya di kenya sere be ga wulen gara na am wala ma anta anta haganya, nya en kere sima anta na wulen wara hagu nampaku, bagu nankaru katanya eba kien ko ni anne ko fon ngoni itti wulen gara an kenya han kamano ngor nan na bure di ni de butin kenya mm

gani manjare nya yigene angara kuina tanda manjarin botong ngara maga angon na kitana angata kuina tanda manjarin, kunta manjare to kanne tu surunga kanne gutnara manjare nya bambara nguta da kisi antanda ke mboto nya wara angara kuina boto ngara hibe ko tubane anya manjarin nya gara gani ko nyi gana okono manjarin nya ne pase ka bakaji nya ti manjare ogo go baka ji na ngara ki ngara amma boto ndi na bure na na gam sahaba na wudo sahanya <coughs> <coughs> Ayo. Uh, aakeni yugoyukua yugo, ati kuiri hawa wari afati afati hali kati katiyana kuneliyunklaya kune serebe gana kui anpawa fati angana kuina npawa fati hali aka sehanda

serebe ntanda kuyi nantaa kuhunenkoni rondi kuyi linŋe a anpaba ganati kuhnakurma nkinaya kunona ngakoyin nantan worna yimankei kuanakurnbalyankoni sirnni anpaba gana kuhunakurman koni kinanya asirni moosiri ayiwa kana yan bi ma dɛ yiwa an ti kunan ti ira yi ti kore wari wa taa kuna sira <laughs> wun de sere bɛ gana kunan tan lan du wari yi ti kore n sira de an ko ne lɛmɛ kita <laughs> lɛmɛ <laughs> bɛ an ko taa kunu an na han de an ko ne lɛmɛ ko kita a wo si kita an kibare ɲa an ko an na kifa ne ɲani an ko taa kunu ko horma de yiwa e nun pili ti mɛ donc o duwa na o wa ka ɲa kana duwa wuya. y'a keta ke minute ba ne nya 45 minutes ya ku ike gebe ni parce que ku ike de gama wuji na rufo ku ya nka o gato suware parce que ku ini goto ne nya na Allah rafare se resunto aba okutuka nari ya se mini so baka na sonu gon ku ko ken kana nyora se de garatu a ku na ken na nyu gara hujja yu ku donc

yo o jono kuke anda ke famu ngi ni lato parce que hana ndiga 47000 ti hilla ndi ndiga 59 yo kemira nyaanya eru hilia o serebe gana eru hilli kita kendi o gilli me gen nagato o ro anda ke mo na preparation mo yo me karago o ra fajirin challe mo gen to mo o ro preparation mo mei o ro golen jopa me gen che enyeru awa sasa o hay awa nka bunyari donc allah kata ertu minyana pura nakata har tanjike kuyukoni

aga dua lemme ke gara lemme ke arna barkirari arna barkirari arna barkirari yo ke ke ora sikiere ka akinya sidia haya quresi na ga dua gara na ga dua donc on a ti aba an tampile parce que anya tan tan karagero minutu nutumia donc on a ti hayakumullah